Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar kullum sunana Salim Salisu daga Salim Fotek, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku dabarun amfani da waya, kwamfuta da kuma kafofin sada zumunta na zamani wasu social media. Kafin na daura, ina roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku mana share saboda yin hakan yana da matukar amfani wurin matuƙa gare mu. To bidiyon mu ne zai kasance ansa ga wani bawan Allah wanda ya mana tambaya kwanaki can lokacin da muka yi bidiyo akan yadda za ka dawo da abubuwan da ka goge, hoto, bidiyo da documents. Sai yake tambaya cewa to ya mutum kuma zai hana dawo da su. Kaga misali a ce mutum ya sai da wayar shi, kaga kenan yana cikin barazana, tunda wani zai iya da abin da ya goge. Kaga ai akwai matsala, watakila ko suru ko na abu. Sai mai alƙawarin cewa insha Allah zan yi bidiyo yanda za ka kare kanka, yanda idan koda mutum ya samu wayarka ya dawo da abubuwanka ba zai ma iya amfani da su ba, za su zo encrypted, wato za su zo a wani tsaro da wayar ta bayar, ko kuma ce kwamfuta take bayarwa, inda ko da ka dada ba za ka iya bude shi. In ka bude shi ma zai zama maka kamar shi ta, ba za ka gane komai a cikin sa ba, bai da amfani ma in short. To kamar yadda muka saba kullum, zan ba ku ku ga yadda ake yi daga farko zuwa ƙarshe insha Allah. To hanyoyin guda biyu ne. Akwai hanya ta farko wanda za ka duba a settings ɗin wayarka, akwai encryption da waya take sawa. Google sun yi adin encryption ina ga daga Android 5 ko 6, daga kuma yawanci daga 9 kuma ya kasance wayoyi da yawa sun sa shi dole, wanda ba sai ka seta shi ba, is encrypted. To idan kana amfani da waya take Android 9 zuwa sama, idan ka shiga settings, ka danna settings, ka shiga za ka sauko security settings, za ka sauko security settings ko password and security kenan. Idan ka shiga password and security, za ka sako privacy. Idan ka shiga privacy, za ka sako ƙasa, za ka ga a rubuta advanced, gashi ne encryption and credentials, sai aka sa encrypted. To ka gani wayata saboda tana running Android 9 is encrypted. Idan wayar ke son encrypted, idan ka taba nan zai kawo ka nan abun nan, an ka taba phone encryption kenan, zai kawo ka encrypt phone. Idan ka taba nan, ka gani ba zai canja ba saboda already automatically kamfanin wayar da suke wayar sun sa dole ne ko ta zama encrypted. Kana taba zai kawo maka encryption, kai on encryption tunda is off kenan. Kana tabawa zai kawo maka on encryption. Idan ka danna on, zai baka warning in cewa ka jura ta a caji na tsawon, ka zo ta a caji saboda zai ɗaukar lokaci mai tsawo. Kuma ka sani cewa password ɗin wayarka idan ka manta shi ka rasa komai, saboda duk lokacin da yanzu ka kunna waya, kamar yanzu take encrypted, idan ka kunna waya kana sa duk kayanka a lalace suke. Misali they are locked, yanda ko a ce mutum zai ɗauka kwafa, idan dai baka buɗe wayar ba zai iya kwafan ko ba zai iya ganin komai ba, saboda they are encrypted. Idan ma ya kwafa zai gansu ne kamar abu hauka, inda dan adam ba zai iya karanta shi ba. To kana sa password ɗinka a lokacin take decrypting, wato ta buɗe shi. Kamar a ce zaka tura mutum sako ne, kamar sako na sirri wanda zaka tura mutum, yanzu misali kamar zarwance, kamar zarwance. Mata idan suna zarwance, idan ba sani kai ba za ka san me suke yi ba. To kusan haka encryption yake aiki. Idan ana zarwance, za ta encrypting magana ta tura mutum, shi wanda ake zarwancen da shi ya san me ake nufi, wanda kuma yake tsakiya bai san me ake nufi. To haka encryption yake aiki. Za a tura abu, idan an tura shi wanda aka turawa, misali a ce shi wanda aka tura abun idan baya jin yaran encryption din, ba zai iya decrypting ɗinsa ba. To haka encryption yake aiki. Idan kai haka, idan dai wayarka is encrypted, to ko da a ce bayan ka sai da wayarka mutum ya recovery, ya je recovering, to kayan zai iya dawo da kayan amma ba su da amfani, saboda za ga abin ne kamar hauka
gani zai wannan ma menene ke wannan encrypted wannan abubuwa ne da encrypted things ba su da amfani, saboda haka kwata-kwata ba su zama mai amfani a wurinsa ba. Babu yadda za a iya ga sakon a takaice kenan. To sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita kuma wani application ake installing, bara mu shiga Play Store, wato Secure Erase with iShredder 6 sunan application din kenan. Shi wannan application din yanda yake, brand don install kan nan na muku bayani. Shi wannan application din yanda yake yi shine, idan kun taɓa bin idan kun bi bidiyon wanda zan sa abin nan, zan sa shi a description, zan sa muku link din shi a description, wanda muka yi akan na'ura ajiya, za ku fuskanci cewa na faɗa a wancan lokacin cewa ita na'ura ajiya tana amfani da kamar disk take, ko da a ce ba kana kan disk ba, kusan haka tsarin yake. Sectors ne, track and sectors ana yake ajiya. Disk, hard disk kenan. Shi kuma da electronic disk din shi ma kamar kusan haka za ce wani da ake ajiya, wanda idan ka sa abu ka goge, abin nan bai goge bai yana nan, kai dai dan adam zaka je na ganin sa, amma duk abin da ka goge a waya ko kwamfuta yana nan a cikin kwamfuta. Saboda haka idan ba wai a ce ka yi abin nan ka goge, ka je ka yi amfani da irin wannan applications din ka goge su gaba ɗaya ba, idan an yi amfani da shi yasa ya kai amfani da wannan software ta recovery ake iya dawo da su. To ita wannan Secure Erase with iShredder amfaninta take yi shine, idan ka goge message kana ganin kamar ya tafi yana kan wayar, to ita yanzu wannan dabara da za ta ma ɗaya ne. Idan ka je kai amfani da method ɗin da za mu gani, method ɗinta kala-kala shine, misali a ce nan ne space ɗin, a space nan an ba da space ɗin da za a bar nan 1 2 3 4 5 ka rubuta, sai ka goge, kaga 1 2 3 4 5 ɗin yana nan, amma kai dan adam ba za ka gani ba, amma yana cikin computer, yana cikin memory ɗin. To ita sai ta zo da wani 0 0 0 0 akan 1 2 3 4 5 ɗin, kaga ta sake danne wani, ta danne wancan 1 2 3 4 5 da 0 0 0, to wancan da 1 2 3 4 5 ɗin ya tafi, ta kawo wani shirme ta sa akai. To idan mutum ya tashi da covering, su wannan 0-0 zai gani, ko kuma wani shirman da ta rubuta, kamar in ce, kamar a ce mutum ne, a ce misali ka yi plaster a gidanka, da kai plaster sai ka yi plaster, normal plaster kai fenti, to wani da ya zo sai ya ga shi gaba ɗaya bangon ma bai mai ba, so yake a kankare mai bangon nan, saboda dan ka yi fenti za a iya wanke fentin aka plaster ka. To idan ya wanke bangon ya ga plaster, kaga ai plaster ga dita nan, to amma what if idan yasa aka sassaƙe bangon, kaga an sassaƙe bango, ya zo shi ma ya tashi plaster akai. To haka iShredder irin shredding software ɗin da suke aiki. Bara mu buɗe mu ga yadda take aiki dalla-dalla. Bismillah. To kun ga ita mun buɗe ta yanzu, suka ce Protect Star, sunan kamfanin kenan, a revolutionary breakthrough in secured deletion, wato wata ƙayatacce ko kuma wata hanya ce wata aka tsara ta wajen goge abu ta hanya asirranci, wato kai protecting abubuwanka kenan. Suka ce certified beyond international security standards, wannan wani koren da kan suke yi. Secure erase the free space with ease, wato nan ka kara kanka abin nan free space cikin sauki, kuma securely, wato in ka goge shi ya gogo kenan, yanda ba za a iya dawo da shi ba. Abin nan securely clean app cache data with just one click, wato akwai wani irin file a kira cache data, abin nan cache data, sorry, wanda application din yana aiki, yana creating din su kuci a hankali. To mu je next, sai suka ce securely wipe mounted devices, SD card, USB stick, etc, wato ka goge memory card ɗinka ko USB da gajona da sauransu. Sai aka ce securely delete files and folders through the new file explorer, wato wani application din yana zuwa da nashi file explorer din, zaka iya goge files securely, wato hanyar da zaka hana mutane dawo da shi.
sai securely erase privacy settings, privacy data, WhatsApp contacts etc. Nan ma suna da magana akan ka goge abu ne wanda ta hanyar da mutum ba zai ida da shi ba, wato ta hanyar tsaro, amfani da tsaro mai kyau. Sai verified erasure report, za ka iya sa abin nan okay, wannan certificate ɗinsu ne. To sai mu ce good. To nan da aka shigo bara mu je menu ɗinsu muga me suke offer a menu. To default method, in ka sa abin nan default method, wannan shi ne default method ɗinta, wato method ɗin da suke amfani da shi nasu wanda baka kunna wani setting extra ba. Sai password protection, wannan misali mu ga default method. Default method will be automatically chosen when you securely shred data. It is only available in the enterprise and military edition. To haka yanzu wannan sai ka yi upgrading kenan, wato sai ka koma na sai ka biya su, sai ka abin nan ɗin wanda za ka biya, ka upgrading zuwa wanda za ka biya. Idan ka buɗe shi suna magana cewa kana amfani wannan is a free version. To akwai enterprise and military edition, wanda enterprise wanda kamar a ce kamfanuka, military edition ko kuma na sojoji, bangaren sojoji ke da kuma ce bangaren tsaro. To bara mu je cancel, we don't need it. Sai mu je password protection, shi ma sai ka upgrade. Password protection is only available in enterprise and military edition, shi ma dai. Sai mu zo skip scanning. To skip scan ba su yi wani bayani akan shi ba. In app purchases, wannan report history ya kawo maka history din abinda ka goge securely, wato me history, kamar a ce ya baka ya aje maka tarihi abinda ka goge. Sai in app purchases, wannan in app purchases abinda ake in app purchases a application shine a ce wannan a cikin application din zaka iya sayan wani ƙarin wani abu, kamar yanzu a ce akwai wani feature ko kuma a ce akwai wata dama da za su baka amma sai ka siya kaza sannan za ka kara. Kamar a ce kamar wasu application za ka gani in kana ba za ka ce kamar kana buga game kana so ka sai coins, kamar irin Candy Crush haka, a ce sai ka sai coins ko ka sai time irin wannan, ko ka sai gold plate. To wannan shine in app purchases. Sai na ƙarshe languages, sai can ƙasa kuma support, wato in kana da buƙatar taimako rate us, ko kuma ka ba su thumb up, ko kuma kamar a ce ka faɗi yanda ka ji daɗin amfani da abin nan nasu. Kusan ina ga shi kenan. Sai mu applications ɗin da suke yi. To selective erasing, what do you want to shred? Me kake so ka goge cikin tsaro. In ka ce select erase, sai suka ce permission required, storage permits iShredder to delete files and perform a free space erase. Say contacts, optional permission to allow iShredder to securely erase contacts. To bara mu bata wannan, kusan kamar yanzu da Android ta kuma kusan komai sai kai ka bata permission. To yanzu wannan aka ce allow iShredder to access photos media files on your device. In ka ce allow, sai wannan na gaba contacts, shi ma idan kana so ta yi shredding contacts a wurinka kenan, yadda ko a ce ka rabu da wayarka nambobinka wani ba zai ita da su ba, sai ka ce contacts ka bata ita ma allow, sai ka ce okay. To yanzu kaga yanzu nan zai kokari ya fara budewa free space 18, privacy 163 MB, app cache memory aga abin na 456 MB. Sai wannan mounted upgrade required, saboda ina da memory card, so sai na upgrading sannan zan iya yin wani abu da shi. Kuma upgrading ba zai iya taɓa memory card ba, sai aka ce method. To misali bara mu ce wanda ya kamata mu selecting for now, bara mu ce app cache. To kaga applications ɗin da suke da wannan cache memories ɗin da zai iya gogewa. To sai zo method ɗin ma kusan shi ma ina ga sai an biya. To bari dai shi ma duk wannan ɗin da in cire shi don bana tunanin there is something I want to do. Kaga APK waya ba duk wani upgrade required. Misali a ce wannan na selecting do you want to shred securely, yanzu da kai selecting nan kana sa continue.
to baka ballo ruwa. Misali a ce mun ce continue, kaga ya zo method. To yanzu daga nan anan za mu selecting method din da muke so mu yi amfani da shi. Wato za mu yi amfani da 0, wannan na farkon ne, ga sunan dai kusan dukkan su a free, dukkan su ma zan yi cewa a free. To kowanne ka sai kai selecting anan. Idan ka zo ka ce misali muka ce random na farko selecting d wanda ya ga dama a ciki, muka ce shred, to fa ba zan ma danna shred nan ba, ina danna shred kai je goge mun kuma na waya. To kana danna shred zai kai ka wannan next na karshen nan. Anan zai tambaye ka kana so ka ga misali, kaga ya tambaye ni shred will run override the available storage securely kai, kaga ya tambaye ya mun wannan. Ina tsoro amma na danna. Sai nan I am aware that all selected data will be securely erased and cannot be restored. Kun ji me yace? Idan na tikin nan wurin, ina tikin nan wurin, ran mazan bude shi in dauke shi. Ina tikin nan wurin ina sa shred, to fa lamari ya dace. Saboda duk wani abu na waya ta zai shredding yanda ko na amfani da da kokarin dawo da shi da file manager, amma ba za ma ta dawo ba. Saboda ita wannan abin da zai yi zai replacing wannan zeros din ne. Ka san tracker sectors ne, da ba gaba ɗaya harkar computer ai 1 and 0 ne, binary digit. In mutum kamar yanzu ku shi abbas akwai binary da ake na mas 1 and 0. To kana sa shred din nan zai je gaba ɗaya replacing wayannan abubuwan, gaba ɗaya zai maka replacing, inda ko da a ce ka dawo daga baya kana son kayan ka fato fa sun tafi har abada. Kaga to be on the safer side, wato in zama bangaren saboda tsaro da muna attacking bara in sa cancel, sannan in zo in sake sa in dake dawowa, in sa aro din nan ma ni baya kan in je mistakenly ina nan ina magana in je na danna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma ina ya tafi kenan. So kun ga yadda ake amfani da shredder ita ma. Back to main screen. Okay, yawwa yanzu haka yana kwanta. Kun ga da ake amfani da shredder ita ma, yanda zaka goge komai, in ka goge komai kuma ya tafi kenan. You can't bring it back, wato ba za ka iya da shi ba, ya tafi sai dai kai hakuri. Dan mistakenly wani maka bugunta ya goge ma haka, wallahi shikenan babu yanda za ka dawo da su. Jazakumullah, naku Salim Salisu. Kamar kullum mun sha faɗa da Allah kar amanta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah. Idan kuna da wani abin da kuke bukata ko akan bidiyon kuna da tambaya, ku bi mu ta comment. Kuma magana ta ƙarshe, kamar yadda wani taba tambaya ya dinga taba ce mana da Allah da bidiyon da muka yi mu danga dauriya muna saba ku link. Insha Allah za mu sa link din wannan application din a cikin description insha Allah. Jazakumullah, sai anjima. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka saba roƙon ku kullum, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna share, sannan a danna ƙararrawa, saboda ku samu sanarwa duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na gaba. Sai anjima. Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gama.